shi kadai ya rage mana, shi kadai ya rage mana a duniyar nan da muke ciki, shi kadai, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu kiyaye wannan, kada mu bari a ci mutuncin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a duk inda muke, ko da gangan. Kada mu bada dukkan kafa komai kankantarta wacce za ta janyo a aibanta Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan babban kuskure ne, shine kuskure da zamu yi wanda ba za mu taɓa yafe wa junanmu ba. Bisa wannan dalili mu kiyaye, mu kiyaye. Iya abin da nake jan hankalin mu anan shine mu yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a guraren zaman mu. Iya wannan shine da zama mana mafita. Sallu ala sayyidina Rasulillahi Muhammadul Mustafa al-Karim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.